Allah ya haramta wa kansa ya zalunce mu, sannan ya haramta mana mu zalunce ƴan uwanmu. Mutane ku ji tsoron Allah, ku daina bada fake news akan mutane, ku daina bada fake news. Wani labari ne yanzu, wani friend ina yazo yana gaya mu wai suna hira da wani yake gaya mushi wai yazo shop ina yazo siyan manpower, wai sai san da ya sha manpower wai a shagona, wai sai ya ce mini wai gashi nan sai ya da na sha manpower kuma bani da mata, wai sai na ce mishi wai ya zauna zan kawo mishi mace, wai a take wani na kawo mishi mace. Ni duk wanda ya sani idan ka bada labarin na a gaban shi wallahi sai ya kille ka da mari, saboda ni ba halina bane. Bari in ga maka, bana kawarci, bana hada mutum da mutum. Yaushe na gama da zunubin kaina in zo ina hada mutum da mutum wai su abu. Wallahi masu bada fake news akan mutane ku daina, it's not good. Wallahi abin da kake gani kaman ba shi bane, shi zai kai ka ga halaka. Wallahi masu yi Allah ya shiryar da ku. Ku daina bada fake news akan mutane, ku daina bada fake news.